yanzu akwai wani mutum na biyu dan bal ne shi kuma dan Senegal, an ce wai sama da fashe take ya ki canza sabuwar waya, amma yana daukan dala sama da 100 kusan nawa aka ce a sati. Saboda haka aka ce to kai kana samun biliyoyin kuɗi saboda bal, me kake da su? Yace ƙauyen mu na koma inda nake yawo din nan ba takalmi, shine naje na gyara garin, na yi musu makaranta, na yi musu asibiti, na yi musu rijiyoyi, na sa 'yan garin a makaranta nake ɗaukar nauyinsu. Kaga abin da ya samu na duniya bai manta da 'yan uwansa da danginsa ba. Sai akwai wani shi kuma da yake Turkiya, shi ma ni naje na bude Islamic Center da kuma wajen koyar da sana'o'i a garinsu, a garin Dambata. Shi ma ya zama dokta, yana koyarwa a wata jami'a a abin a Turkiya. Ya zo ya kafa Islamic Center, ya yi wajen koyar da sana'o'i. Kuma abin mamaki, za a koya mata sana'a kuma zai ba su jari, kuma ya yi shagunan da za su yi sana'a a ciki. Ni na je na buɗe gurin. To da aka yan uwanmu da kuke waje kun zama professors, doctors, kun tara miliyoyin kuɗi ana biyan ku in dollar, ka ku manta da gida, ka ku manta da mahaifarku, ka ku manta da yan uwanku, ka ku manta da garinku. Abin nan da Allah yake baku, ku dawo da shi gida, ku zo ku taimaka yan uwanku. Haka na ga an yi hira da wani shi kuma America yake zo da shi, wannan ba musulmi bane, amma shi ma ya abin kirki. Shi ma ya zama babban likita a wani asibiti a wata jiha cikin jihohin na 50 na Amurka. Aka ji aka hira da shi, shi ma ya zo ƙauyen su, ya buɗe makaranta, yana ɗaukan 'yan garin har yana kai su turai suna karatu. Shi ma abin da aka yi masa shi ma yake wa wani. To irin wannan shine zuciyar da muke so mutane su yi. Khairun nas man yanfa'un nas, khairun nas anfa'uhum lin nas. In Allah ya maka baiwa ya baka dama, kai ma kai kokari yan uwanka samu irin wannan damar, sai Allah ya wa arzikinka albarka, ya wa karatunka albarka, kuma ka zama cewa kayi abin da ko ka mutu kayi abin da yake sadaka jariya. Da haka irin waɗannan matasa namu da Allah yake hode musu fita waje, ku yi amfani da damammakin ku kawo ci gaba cikin ƙasar ku. Yawwa, to akwai ɗalibi ma yanzu ya kira daga Jamus, ya ce a saurari alat. Kaga alat ɗin shi ma a Jamus. Akwai wata ma baiwa Allah ita ma ya Kamaru da take zaune a Jamus. Ina jin ba manta ba wancan shekara na ba Dr. Lambata. Ita ma ta turo sakonni, tana zaune a Jamus. Akwai wanda suke zaune a Amurka, wasu a Jamus, a Australia. Karatun nan da muke duk da su ake suna ji. Suna nan sun tafi da ilimi, sun je a cikin Turawa ma sun ɗauke su sun ba su aiki.